Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sabon video. A wannan video zan nuna muku wani abu mamaki da yawa daga cikin mutane ba su san da shi ba. Yadda zaka mai da waya ta dinga yin charge da kanta ba tare da igiya an sa mata ba. Ga igiyan charge kuna gani ko ta ina, but amma waya zai ta yi charge ba tare da charge wannan charger ka sa mata ba. Kun gani ba wani charge a jikin shi. Gashi nan yana charge. Bari mu ƙara cire battery na wayar mu gani don ku tabbata. Ga mun bude bayan wayar kamar haka. Mun bude. Mun cire battery, kun ga battery kamar haka. Kuma kun ga wayar haka normal duk ba abin da take yi. But amma zan nuna muku yadda za ta fara charge da kanta, kuma sai muku ga muku yadda zaka mai da wayar ka kai ma da dinga yin charge da kanta haka. Mun bude, bari mu ji dan jira kadan gani. Okay, sai ta fara charge da kanta. Babu charge a cikin shi, babu wani connection da aka mishi, sai dai dan wani aiki ne za mu shi ciki kai tsaye cikin sauki. Kunna mu koyan ma ku ganta, ku ga waya dai mai aiki ne ba wai wani scrap bane empty. Kai da ku sa hankali a sama, za ku ga wayan tana charge. Yana charge kun gani, kuma za ka yi amfani da wayan nan ko ina da kake so. Za ka shiga, za ka yi kira ga nambobi su ana amfani da shi ga sim ga komai da komai. Wannan shine kawai how to make phone charge with all with not cable ko me zace ne ma dai ko ma dai yayi ne dai zaka mai da waya ta charge ba tare da igiya ba. Kallai dai mai kyau, bari mu gara kashe wayar ma gaban ku don ku tabbatar. Kasha wala gani kamar yadda kuke gani dai ta kunu da kanta tana charge. Wannan aiki ne cikin sauki da kadan daga cikin aikin kimiyya da fasaha, technology ne kawai tsuntsa ba wani wahala. Nagode, ku danna mu subscribe domin samun wasu video masu ban mamaki kamar haka.